wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina gaishe da kowa da kowa, muna kowa fata da kari. Muna gaishe da manya da yara da mata da maza na wani gida mai albarka. Kwana biyu 'yan watanni kun yi mai shuru-shuru. To Allah mana afuwa, wallahi muna hali ne na sakamakon ayyuka da suka yi mana yawa da kuma ciku-ciku na wani matsala da ya faru na rashin lafiya da sauransu. Shi sa kuka ji mai shuru-shuru, amma muna nan tare da ku a cikin zuciyarmu a dukkan harkokin mu, kuma muna muku addu'a na fatan alkhairi a dukkan harkokin ku. Da 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati, muna tare da ku a cikin dukkan al'amuran mu. To yau sirrin da muke tabbata shi sirri ne na abin da ya shafi ne kasuwanci. Allah da aka jarraba wannan za a samu yin bukata 100% gaskiya. Da kai ɗan kasuwa ne ko abokan gaba sun sako ka gaba, an maka binne-binne da abubuwa da baƙaƙen asiri, an toshe harkokinka, ko da kana da nasibi ya zamto cewa mutane su sako ka gaba sun tattoshe harkokinka, an rufe taurarinka, ko aljannu ne aka ma ture da su, ko wasu abubuwa dai makamancin haka. Abokan gaba su sako ka gaba dai da kana samu kuma zamto yanzu babu, ko kuma kana samu ɗin kake buƙatar ƙari a kan yanayin kasuwa ta ka, to Allah da ana dacewa gaskiya sosai da sosai. A farko da za a yi shi ne za ka samu almajirai aƙalla mutum 7 haka, ka same su to shi kenan alhamdulillah. Sai a zauna sai a samu babban rago guda ɗaya, sai a ji shi a gefe, sai a zo a zauna a samu shinkafa aƙalla kamar ko kwano 5 haka, ka samu wuta ma sai a ajiye a gefe. Na almajiran sai a zo a samu rairayi mai kyau sai a zuba shi, sai a zana fa jama'a na hun jama'a. Wannan mim fa jama'a ma ɗin nan sai a buɗe ta, sai a sa sunanka da ƙasa, sai a sa ɗan annasu, sai a rufe. To bayan an rufe shi kenan sai su zagaye wajen, sai ta maka wuridin fa jama'a na hun jama'a, yi shi 170. Da aka yi wuridin 170 shi kenan, to sai a tashi washe gari sai a zo a sake 170, sai an yi kwana 3 ana yi. In aka zana sau ɗaya nan yayi, ba sai ai washe gari an sake zana rubutun ba, kawai aka sau ɗaya shi kenan. Wanda ma ɗaki ake yi saboda yanayi na damina, an fi yi a ɗaki gaskiya. To shi kenan sai an yi kwana 3 sai a yanka wannan ragon. Bayan an yanka sai a dafa wannan shinkafa da wannan ragon a daddatsa, sai a miya a rarraba wa almajirai da kuma sauran marayu da sauran mutane dai. Shi kenan Allah ya yarda, na baka kwana 3 zuwa sati ɗaya ka gani jama'a za su dinga bulbulowa wajen al'amuranka. In sihiri aka maka wallahi sai ya karye, in ture aka maka sai ya ɓaɓɓalle. In Allah ya yarda, wannan a jarraba shi a bada a ga abu mamaki a wajen ikon Allah. Ce kuma neman ƙarin bayani ko shawarwari sai ku tuntuɓe mu a wannan namba ta WhatsApp ko kira 08068241533. Wannan ita ce lambar mun. Allah ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.